Ban taɓa sanin ke Aisha Yusuf ita kowa. Ban taɓa sanin ke mara tarbiyya ba ce, mara hangen nesa, mara tunani, sai wannan karin da kika yi wannan bidiyon. Wannan bidiyon da kika yi ta nuna cewa ilimin kima da kika yi biki san amfanin shi ba, biki san me gwamnati take ciki ba, biki san me ƙasa take ciki ba, biki san me mutane suke ciki ba, biki san wani irin me aka bar wa gwamnatin me take ciki, wani irin banna aka yi a baya wadda ta haifar da abin da muke ciki yau duk biki sani ba. Kin fito kina zagin manya, kina faɗar wasu maganganu, kina cewa wai matasan arewa su fito su yi zanga-zangar mu ne za mu fito mu yi zanga-zanga? Kina gaya wa matasa su fito su yi zanga-zanga ita ce mafita? Matasan arewa masu tarbiyya ne, masu addini ne, masu tunani ne, masu ilimi ne. Ba za mu fito ana tare hanyar mutane, ana hana su walwala, ana hana su zuwa neman abincinsu, ana kakkashe mutane, ana kashe 'yan sanda, ana balla kurkuku, ana zubo da gwamnati daraja, ana ƙona kadarorin gwamnati, ana ƙone-ƙone, ana kwashe, ana sata. Duba kiga a Kano yadda aka zo da wasu ruwa ake balla shagunan mutane da supermarket, ana ɗeba kayan mutane. Wannan abu kike so 'yan arewa su fito su yi? Kina so su fito su koyi sata ko su koyi iskanci? Wannan iskancin da ake shine protest, shine yanci? Protest daban na nuna kin wani abu. An ce SARS ne ba a so, SARS din nan an janye ta, kuma still an ci gaba da yi. Me ake nufi? Muna ji inan dukanu yana bidiyo yana cewa a kashe 'yan sanda, a kashe sojoji, kina cewa matasa su fito. Jahilan banza, jahilan wofi, biki san abin da kike ba. Useless.